DJ Sauti and the Big. Babba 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 ga babbar sallah. Babba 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 ga babbar sallah. Babba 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 ga sallah babba, shagalin babba sallah muka zo sai ku yi maraba. Abinci da nama da shi ne za ku yi mana garba. Ɗan uwa da abokai ban ga kun taɓa ba. Babba babba aka ce kuma sallah babba. Ku fito ku fito ku fito ku fito ku fito ku fito. Komai in zan Allah shi zan sanya farko, shi ne ya amince furen da ke sama na tsinko, shi ke kare ni kuda an shirya mini tarko. Allah na tuba gari ka na zo da koko, zan yi aiki ko da kaina zai yi sanko, in yi waka domin a cikin su na zama na farko. Allah komi kai daidai ne kake da iko, in ka yanke hukunci ba wanda zai yi maka biko. Kai ne ka amince na dora waka dango dango, Allah ka amince in na yi waka ai mata sako. Allah ka amince in na yi waka ai mata sako.